barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 16 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 8 ne ko 8 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. Ajiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 63 cikin wannan sura mai albarka, suratul Tauba. Yau zamu tashi aya ta 64. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana cewa shi ɗalibi ne mai hidimar ƙasa da aka tura shi zuwa kudancin Najeriya a yankin da ake da ƙarancin musulunci, don har sai ya bi jirgin ruwa kafin ya je ƙauyen da aka kai shi. To kuma a garin babu masallacin juma'a, babu masallaci na khamsu salawat. Idan har yana son sai ya yi juma'a, to wannan yana nufin duk juma'a sai ya kashe naira 1,200 kafin a ɗauke shi da jirgin ruwa da kuma mota a kai shi inda masallaci yake, zai yi sallah ya dawo. Tabbayar anan gurin, shin akwai wajibcin sallar juma'a a kansa? Babu wajibcin sallar juma'a a kanka. Kai juma'a ta faɗa haƙƙinka, za ka rinka yin sallah azhar ne. Kuma muna fatan Ubangiji Ta'ala ya baka ƙwarin gwiwa, ka yi amfani da wannan dama wajen da'awa da kira zuwa ga addinin musulunci a iya abin da za ka iya, tun daga abokananka, ɗalibai da ragowar mutanen gari da za ka samu. Idan ka ci sa'a sai ka ga waɗansu sun musulunta a hannunka, kuma wannan ya fi maka kowane alkhairi a duniya, tunda manzo Allah ya ce da Ali bin Abi Talib, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Ubangiji Ta'ala ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka ya fi maka alkhairi sama da a tara maka dukiyoyi masu kima ko masu daraja. Mai tambaya ta biyo yana cewa mutum ne ya rasa raka'o'i guda biyu a cikin sallar da ake bayyana karatu a cikinta, ya rasa biyun farko sai biyun ƙarshe. To idan limami ya yi sallama, shi yaya zai ƙarasa sallarsa? Idan limami ya yi sallama, yadda za ka ƙarasa sallarka shi ne sai ka tashi ka kawo Fatiha ba tare da sura ba a sirrance, sannan kuma ka sake tashi ka kawo Fatiha ba tare da sura ba a sirrance, sannan sai ka zauna sai ka yi tahiyya sai ka yi sallama. Wannan shi ne zance mafi inganci cikin zantuka guda uku da malamai suka yi akan matsalar, don shi ne ya dace da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Abinda kuka riska tare da liman ku sallace shi, abinda kuma ya kubuce muku to sai ku cika shi. Kalmar fa atimmu na nufin cewa ciko ne za ka yi. Idan an ce ciko za ka yi, duk da ka samu limami a cikin raka'a ta uku, kai wannan ita ce ta farko game da kai. Shi liman ya yi ta uku da ta hudu, kai kuma ka yi ta ɗaya da ta biyu kenan. Yanzu idan liman ya yi sallama, abinda ke kanka shi ne cika mai ya rage maka. In ko za ka yi ciko, wato za ka kawo ta uku da ta hudu kenan. Wannan cewa ciko za ka yi shi ne abinda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, ya ce ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Amma waɗansu malamai suka ce qada'i za ka yi. Idan an ce qada'i za ka yi, abin nufi yanzu ka samu raka'a ta uku da ta hudu, idan ka tashi sai ka rama ta ɗaya da ta biyu. Bisa ga ra'ayin cewa ramuwa za ka yi, wato kenan za ka yi Fatiha da sura a bayyane idan ka tashi. Idan ka yi ruku'i da sujuda ka sake tashi kuma sai ka sake Fatiha da sura a bayyane dan ramuwa kake yi. Ina fata mun fahimta. Sawa'un qadaytal qawla wal fi'la ko qadaytal qawla wa banaytal fi'la, wanda dai suka ce za ka yi ramuwa, to wannan suke nufi. To amma dai hakikanin zance shine ciko za ka yi ba ramuwa za ka yi ba. Ina fata mun fahimta. Wannan yake cewa yana cikin sallah sai ya manta a raka'a ta uku yake ko a ta hudu. Idan ya samu kansa a cikin wannan hali ya zai yi, sai ka dauka cewa ta ukun ce, sai ka kawo ta hudu. Bayan ka kammala sai ka yi sujudul ba'di. As-sujud al-ba'di, sai ka yi sujada ta bayan sallama. Kar ku manta da sujadar qabli da sujadar ba'di. Kowace mutum zai yi sajadu ne guda biyu, idan ya dago ya zauna ba zai karanta tahiyya ba. Wannan shi ne zancen da ya fi inganci, don shi hadisi ke nuna wa cikin Sahih Bukhari cewa sai ka karanta tahiyya, wannan kiyasi ne. To kuma ba a yin kiyasi tare da nassi. A aikata manzon Allah ya yi qabli da ba'di ba tare da ya karanta tahiyya ba, don haka ba buƙatar dan ka yi qabli ko ba'di sai ka karanta tahiyya.
ina fatan kun fahimta. Ma'ana idan kai kabli ka dago sai kai sallama, haka idan kai ba di ma ka dago me zaka yi? Sallama kawai zaka yi, ba sai ka karanta tahiyya ba. Wannan shi yafi inganci. Kuma hukuncin kabli da hukuncin ba'di ta gazance mafi inganci, kuma mustahabbanci ba wajibci ba. Domin idan an ce wajibci, ma'ana mutumin da kabli ta kama shi yi ba, to ya bar wajibi cikin sallah. Ko ta bace ko kuma ta samu tawaya, kamar da malamai suke sabani. Amma idan mustahabbi ne kuwa, to da yayi yana da kamala in bai kuma sallar ta tayi. Ina fatan kun fahimta. Wannan kari ne cikin ababen da kila da man tawa fada a baya ba kan wannan fatawar. Dan kare zanto mai mai kawo miki. Wannan yake cewa mu ne muke zaune a gidan wani babban ma'aikacin gwamnati a nan jihar Borno, a nan cikin garin Maiduguri. To duk shekara yakan fitar da zakka. To sai ya zabo waɗansu daga cikinmu ya ba su, waɗansu kuma ya hana su. Amma muna gani sai a ɗauki zakkar kuma a kai waɗansu garuruka, mu ko muna in gidan ba a bamu ba. Sai hakan da yake ya halatta. Kowane ne wallahi alam. In dai ku kuna yaran gidansa, ku ne a wulaye ba ku zakka sama da ya je kai wani rini. Wannan abin da yake bai kyauta ba, tunda dai ku kuna cikin alfukara, ko kuna cikin almasakin, ko kuna cikin almu'amilina alaiha, ko kuna cikin almu'allafati qulubuhum, dole ya ba ku. Matukar kun shiga ɗaya daga cikin ajujuwa guda takwas da ake baiwa zakka, to yake hana ku, to bai kyauta ba, ko alama bai kyauta ba. Da yawa daga cikin attajirai sukan yi wa yaran gidansu rowar zakka. Sai su hana su ko kuma su ba su kaɗan kaɗan. Wato ya kamata a baka 5,000, 10,000, 20,000, 50,000, 30,000, in ma ta kama 100,000, amma sai a ba mutum 2,000. Akwai wanda ga ka'ida in yi maka kyautar 2,000 kamar ya zage ka ne. Dan shi bai baka ba, shi bai hana ka ba. Dan 2,000 ba za ta share maka wutar gabanka ba, ba za ta share maka hawayen idanka ba. Amma kuma zai je kuma ya ce ya baka, kuma zai sa a cikin lissafi ya baka. To a gaskiya wannan ba daidai bane ba. Sannan ita zakka ba a san ba a guji tsira ta kashi kashi. Ba a san a guji tsira zakka kashi kashi, a rinka ba mutane naira 10-10 kamar yadda waɗansu 'yan kasuwa suke a yi layi. Ana ba mutane sababbin naira 10-10 ko naira 100-100 ko naira 2,000 ka bayar, in dai kana cikin wanda suke fitar da miliyoyi, wallahi tallahi baka kyauta ba. Ya kamata yaran gidanka, direbobinka, masu yi maka hidima, idan an tashi zakka, wanda za a ba 50,000 a bashi, wanda za a ba 100,000 a bashi. Amma su attajirai da yawan su ba sa iya yin wannan. In sun yi maka gagarumar kyauta, to kuɗin suka kashe ma ba kuɗi suka baka a hannunka ba. Idan aka biya maka kujerar aikin hajji ko kujerar umara, inda zaka buƙaci rabin kuɗin ba za a baka ba. Amma wannan tunda biya maka za a yi ka tafi, ka je ka dawo baka da koko, ba wannan babu komai. Kaga an maka irin jeka ka mutu ko yanke kin yara. Alhamdulillah ka soke farali ba komai. Amma dai ma'ana ba zai iya baka rabin wannan kuɗin ba, koda ko kana da matsalar da ya kamata a baka. ‘Ya’yanka ba su a makaranta ta arziki, kana son ka aurar da ‘yarka ta balaga, ba ka da kuɗin da za ka aurar da ita, koda wannan matsalar ta kama ka ba za a yi maka ba. To wannan ba daidai ba ne ba. Hakikanin gaskiya ya kamata idan mutum Allah ya rufa masa asiri, ya ba shi dukiya, kuma zai fitar da zakka, to na kusa da shi lallai su san an yi zakka. Lallai na kusa da shi su san an yi zakka. Kuma ka tuna da Ubangiji Ta'ala ya mai sai ka kai ne mai bayarwa, da ya ga dama sai mai da kai ne mai karɓa, su ne masu bayarwa. Kuma hakan ba abu bane da ya gagaru Ubangiji. Zai iya haka kafin nan, kafin wani lokaci. Wa ma zalika 'ala Allahi bi aziz. In yaji ayyuzukum wa yatubu khalqin jadid wa ma zalika 'ala Allahi bi aziz. To sai kai wa Allah godiya da yayi ka kai ne Ubangidan, kai ne mai bayarwa din. Bai yi ka ba, kai ne yaron gida, kai ne mai karɓa. Ubangiji ya mayar da hannunka shine al-yadul ulya. Wanda yake khairun min al-yadi as-sufla, kai ne hannun da ke sama ba kai ne hannun da ke kasa ba. Wannan kawai idan ka tuna ya kamata kai wa Allah godiya, idan Ubangiji ya rufa maka asiri kana da dukiya, ya kasance na kusa da kai, ba su wahala ba, ba su jigata ba. Allah sa saƙon ya kai. Ya halatta mutumin da yake neman mace da aure, kuma iyayenta sun aminta ya neme ta da aure, ya halatta ya rinka zuwa suna zama da ita, ta sanya tufafi na kwalliya? Ɗaya kenan. Ya halatta ya je zance da daddare? Na biyu kenan. Na uku kuma, ya inganta kawai don mutum yana nemanta da aure ya ɗauke ta su yi tafiya wani gari, daga shi sai ita tafiyar yi ne ɗaya ko kwana ɗaya?
ita matsala ta farko cewa shin ya halatta mutum ya kalli matar da yake nema da aure, ita ce matsalar da fuqaha suke cewa an-nazaru ila al-maqtuba, kallan matar da kake so ka aura. To wannan malamai sun tattauna akai, akwai wanda suka tsananta, akwai wanda suka sassauta, akwai kuma wanda suka bi matsayi na tsaka-tsakiya. Cikin waɗanda suka tsananta, wanda suka ce bai halatta ba ka kalle ta, sai dai wata ƴar uwarka ta kallo maka, ita ta zo ta faɗa maka. In za ka yi zance da ita, dole sai ta rufe fuskarta, ta sanya safar hannu da ta kafa ta ɓuya. To kaga wannan sun tsananta da yawa. Akwai kuma wanda suka yi sakaci da yawa, su kuma suka ce ya halatta ka kalli komai da komai illa sau'ata ne, sai tsiraisin nan guda biyu gaba da baya ne kaɗai ba za ka kalla ba. Mata ma'ana ko da za ta yage rigarta a jikinta ka kalle ta, ma'ana zuwa masu wannan ra'ayin ya halatta. To amma wannan ya yi sakaci da yawa. Amma ra'ayi na tsaka-tsakiya wanda su Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a suka ce ya halatta ta bayyana a gabanka da irin tufafin da take bayyana a gaban muharraminta, kamar wanta ko kaninta ko mahaifinta, da irin kayan da za ta iya aikace-aikace a cikin gida don mutan gida sun kalle ta ba ta damuwa. Wato kenan ka ga ka iya ganin gashin kanta, ka iya ganin zira'in hannunta, ka iya ganin ƙwaurinta, ka iya ganin yatsun kafarta. To sau nawa? Kar wani ya ce kullum ya je kuma sai ta yaka. Idan ka ga wannan so ɗaya shi kenan, a kansa za ka iya gina soyayya ko ka ce ba ka so. Ka ga dai yatsun hannunta lafiya lau suke, ba wata lankwasasshiya. Ka ga yatsun kafa sun cika, ba kuturuwa ba ce ba, amma da ta sa safa ba ka sani ba, Allahu a'lamu, ko da yatsun ko babu. To wannan shi ne hikimar. Ka ga gashin kanta, ka ga dai irin gashi ce, tana da irin gashin da kai ya wadace ka ko da bai yawa ba. Ka ga ƙorinta, ma'ana dai ka ga ta irin wannan, kila kuma ta yi tafiya a gabanka. Ka ga ba ta ɗangishi, ba ta jefa kafa, in ma tana ɗangishi tana jefa kafa, kai ka yarda da ita a haka, ka so a haka, don kai abinda ake so me za ka gina soyayya a kai. To idan ka kalli wannan so ɗaya shi kenan, duk ranar da za ka zo kuma tana cikin hijabi, kuma in za ku yi zance ba daga kai sai ita ba, akwai wani ko wata mai hankali wanda ba za a yi masa wayo ba. Wani mai hankali, wata mai hankali da ba za a yi wa wayo ba, wanda kuma baya da saurin barci. In kuma ya fara barci, in ya fara barci to zancen kuma a tashi haka. Malamai suka ce ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ya kasance yakan ɓuya yana leƙo matar da yake nema da aure. Suka ce tunda zai ɓuya ya leƙo ta, kenan zai ganta a cikin wani halin da in ta sani ba za ta bayyana wannan halin ba. Zai ga kuma waɗansu ɓangarori da za su iya bayyanuwa a jikinta sakamakon aikace-aikace, ko jan ruwa a rijiya, ko ɗauko ruwa daga famfo a bokitin wannan zuwa kaiwa can, ko ɗauki wannan ka ɗora can, ko shanya. Irin halin da za ta bayyana a nan ya halatta mai son ya ganta da aure ya ganta a wannan halin. Amma da ya gani sau ɗaya shi kenan ya wadatar, kuma sannan ba a daɗewa ana zance in ba wata larura ba. Abin nufi dai da an yi zance sau ɗaya sau biyu, in ya yi yawa sau uku, to ya riga an fahimci juna, shi kenan sai a iyakance lokaci sai a yi aure kuma. Amma a yi shekara biyu, shekara uku, shekara huɗu ana neman aure? Hiran dare kuma gashi dai dole dai sai da muharrami, kamar yadda muka faɗa a nan gurin kuma yake cewa shin ya halatta su yi tafiya wani gari? Daga shi sai ita bai halatta ba, ba shi halatta ya ɗauke ta su yi tafiya wani gari, ko da tafiyar yini ce balantana tafiyar kwana. To ana akwai wanda suke sakaci, da zaran an cewa ne yana neman wanta da aure, kila an yi baiko, to sai ya halatta wa kansa ɗaukan ta su tafi wani gari. Akwai wanda har umara suke tafiya bayan ba matarsa ba ce, kaga a umara kuma za su kama hotel, kuma ɗaki ɗaya za su kama shi da ita, ka je inda ya fi ko ina tsarki, kuma tun daga gida akan hanya saban Allah kake har ka je ka dawo wurin da Ubangiji yake wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikahu min azabin alim. Niyyar aikin barna idan kai nufin yi auren sai amma azaba, ko da baka yi aikin ba, niyyar kawai yana daga cikin khasa'is na makka. Niyyar kawai za ta haifar maka azabar Ubangiji in baka tuwo ba. To balantana mutum zai saba Allah irin wannan kasancewar an yi baiko kai da wance, an yi engagement kai da wance, ba ya nuna ta zama matarka, baiko ne, dan a lokacin in ka mutu ba za ta yi ta kaba ba, sannan ba za ta shiga danka ba kai in ka mutu, kuma in ita ta mutu ba za ka shiga danta ba.
sannan a lokacin in ka fasa ma'ana mahaifiyarta kuma ta fito zuwa shi ka iya aurenta dan bai ko ne ba dauran aure bane ba to amma inda aure ne fa sunan shi aure kaga kenan a wannan lokacin in ka mutu za ta shiga danka za ta yi maka sakaba kai ma in ta mutu za ka shiga danta amma duk babu wannan a cikin baiko dan baiko ba dauran aure bane ba dan dauran aure yana bukatar abu guda biyu shine lafazi tare da niyya lafazi da ke nuna na aurar da wanda nake wa wakilci wancan gawa ne bisa ga sadaki kaza shi kuma yace ni kuma na karba in shine ko na karba a madadin sa wato wakilin sa kenan jama'a kun shaida mun shaida kai da shi kun yi amfani da wannan kalmomin kuna masu niyyar daurin aure dole sai ga alfaz ga kuma almaqasid lafazi da qasadi su ne suke gina daurin aure ko da ka ce na baka shi kuma ya ce na karba amma a zuci baka yi nufin daurin aure ba a'a irin na baka ma'ana na amince ka ci gaba da neman ta nan gaba za a zo a daura aure kenan wannan shine baiko din ko engagement kaga wannan bai zama daurin aure ba dan haka ba shi halatta mutum ya tafiya da matar da yake nema aure ya dauke ta su tafi wani gari ko su tafiyar yini ɗaya ko kwana ɗaya duk wannan bai halatta ba in ko zai kai ta wani gari ko za su tafi wata unguwa ko da cikin gari ne to dole ya zanto akwai muharrami amma ba daga cikin ita ba waɗannan su ne tambayoyi da ya kamata in faɗa amma ta taddu guda uku da suke hannuna wannan wai tambaya yake shin mallam ka haɗa iri da Fulani ko me zai ci riba a cikin wannan fatawar dan idan wani ya ganka sai ya ɗauka 100 bisa 100 gaiwa Fulani ne wannan kuma ya ce Allah ya bani haihuwa na yi maka na sawa yaron sunanka ina fatan kai masa addu'a ya zama kai ni addu'a da zan masa Allah sa ya fi ni ku ce amin yauwa wa Allah ta fi ne in ya zama ni ayi ya ci baya da yawa amma ya fi ne ai shine abin da yake ci gaba Allah sanya albarka a gare shi duk wadanda Allah ba su haihuwa Allah sa musu albarka wannan kuma yana neman aure abin ya cije shekara da shekaru yake roƙon fatiha abin nufi da yake roƙon addu'a ba a ce ai mun fatiha kawai kace ai maka addu'a muna fatan Ubangiji ta'ala ya baka aure kuma ya baka mace ta gari Ubangiji ta'ala ya yanke wahala da ka dade kana sha wajen neman auren kuma Ubangiji ta'ala ya yanke gafin gorantaka da kake fama da shi Allah baka mace ta gari almar'atu salihah wanda manzo Allah ya ce in ka kalle ta kai farin ciki in kai mata umarni ta bi in baka nan ta zama tana gadin dukiyarka da kanta a madadinka muna fatan Allah baka irin wannan mata Allah sa jinkirin ya zo maka alkhairi maganar cewa ina da dangi da Fulani wannan tasa sai da na bugawa wata yaya ta wanda muke ita kadai ta rige wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya kuma ita ce gaba da ni kuma ita ta fara rubuta min allo irin allo an baki wozal ita ta fara koya mu rubutu sai da na buga mata waya da ce wai muna dangi da Fulani dan ta fi mu zumunci ita za ta iya lissafa kakannin mu har na shida har na bakwai duk ta rike shi dankali ko na gida ko irin to ta faɗa min cewa eh mu din kamar bangarori guda uku ne Hausa Fulani wanda za a busar da shi ya busar ba kyale bakin a haka ba fassara haka na faɗa kuma ta yi mun bayanin ta yadda aka yi muke dangantaka da Kanuri ta yi mun bayanin yadda aka yi muke dangantaka da Fulani kuma ta yi wannan na Hausa kan ba sai ta yi mun bayani ba na san ta yadda muke dangantaka da Hausa amma dai ta wannan bangaren saboda haka kake na ban zama Fulani tsantsa 100 bisa 100 ba game da garmuto ba Fulani ba Fulani ba Hausa ba Hausa Kanuri Kanuri mu an tambaye sai ko abu na karshe takardar da ke hannuna ya yan uwa tafiya ta yi tafiya yau muna har 16 ga watan Ramadan sanin ku ne cewa daga nan gurin azumin da ya riga ya wuce an yi aikin alkhairai masu tarin yawa a wannan masallaci daga cikin su akwai ciyarwa da aka yi a gidajen kurkuku guda uku da ke garin nan New Prison da kuma Maximum da kuma Farm Center an rika tanadar abincin buɗe baki a goman karshe aka rinka yin abinci ana kaiwa dukkan musulmi da suke waɗannan gidaje har sai da aka yi sallah kuma abinci wanda yake mai kima mai daraja wani lokacin ayi miyar kifi wani lokacin miyar naman rago wani lokacin miyar naman sa haka aka yi tai a waɗannan kwanaki masu albarka kuma kun sani cewa an ci nasarar tara kuɗi wanda aka fanso waɗanda tara ce kawai idan an biya musu tara za a iya fanso su daga gidan yari sai da aka fanso mutum 125 duk a bara kuma kun sani an raba littattafai na koyon addini alqur'ani riyadu salihin ahlari ismawi 40 hadith alqaidatul bagdadiyya na koyon karatu duk a waɗannan gidaje
sannan kuma kun sani a bara din da ya kuma wato an raba tufafi a waɗannan wurare wanda sun fi set 1,000 tsakanin hartin da wando a babban riga da jamfa da wando da sauransu. Kuma kun sani cewa an sayi kayayyaki na koyon sana'a a matsayin taimako an kai waɗansu wurare da suka dace. To ba bana ma sai ƴan uwa suka ce ya kamata a tunatar da mu wannan aiki muhimmi. Abin da ya fi wannan muhimmanci da aka yi bara shi ne daukan nauyin malamai guda uku waɗanda suke zuwa suna karantarwa tun daga baran har ya zuwa yanzu. Guda suka yi malamai guda uku daga ciki akwai guda biyu. Mutum na farko mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno wanda yake tare da mu a dukkan tafsirin nan tun daga shekara biyu da suka wuce har bana, Alhaji Adamu Shatima Dibal Sardaunan biyu, da kuma wata baiwar Allah da take yadda a faɗi sunanta, ta yi dai ta aiko kuɗi, ta aiko naira 150,000 wani lokaci ta aiko 200,000 kuma dai, kuma har yau ba mu san sunanta ba, haka take a matsayin baiwar Allah. Sai waɗansu mutane guda biyu, darakta na Capital School da kenan Maiduguri, da kuma Malam Ismail, darakta na Capital School ya yi alƙawarin naira 15,000 a kowane wata tun daga wancan lokaci har yanzu bai fasa ba kowane wata. Da kuma Malam Ismail wanda ya yi alƙawarin 5,500 a kowane wata tun daga wancan lokaci har yanzu. Waɗannan mutane Ubangiji ta Allah ya musu albarka. Ubangiji ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Musamman da kuma su kansu malaman da suka sadaukar da kansu ba dan ɗan abin da ake basu ba suke zuwa. Ba su gajiya ba har wannan shekara. To Ubangiji ta'ala su ma ya sa musu albarka. Ubangiji ta'ala ya albarkace su da ilimin su ya sa ayyukan da suka yi su zama karɓaɓɓu. Bana ma mun sake tsara wannan. Tun daga yau mun buɗe wannan asusu domin irin waɗancan ayyuka ko ci gaba da wanda muka faru. Koke-koken da muka samu daga wajen jami'ai na gidan prison cewa akan samu waɗansu ɗin sun koyi sana'a. Sannan kuma zaman su da aka ɗiba musu a kurkuku ya ƙare. To amma in suka fito ba su da abin yin sana'a din. Da haka suke ba da shawarar cikin abin da mana ya kasance mun tanadi kayayyakin sana'a, kekunan ɗinki, kayan aikin kafinta, kaya na aikin walda, kaya na aikin plumbing, dan da ana koyar da waɗannan da sauransu, ta yadda idan mutum aka yaye shi ya fito to ya kasance wannan kaya suna nan, sai a ɗauka a ba mutum abin da zai taimaka masa a cikin rayuwarsa. Kaga an samu nasarar canja shi, horo na ɗauri an ɗaure shi zai ji takaicin wannan malami, kuma ya kosar da yunwata ta ayoyin alkur'ani da hadisi, sannan kuma an koyar da shi sana'a, sannan yana fitowa an ba shi kayan aiki haka kawai kyauta sadaka fi sabilillahi. Kaga daga wannan lokacin za a samu ragowar ayyukan barna. Saboda haka muke fatan duk wanda ya zo wannan kururuwa tamu, maza ko mata, asusun mu abu ɗaya yake daga yau. Daga cikin waɗanda za a dangawa taimakon kai tsaye akwai malam Imam Ibrahim Fadl. Muhammad Fadl Ibrahim wato shine chief imam na wannan masallaci, malam Abu ne kenan. Akwai kuma Babasanda, ɗaya daga cikin ɗalibai a wannan masallaci wanda suna a gefe na daddara. Akwai Auda Garba Makoni, shi ma yana gefe na kila daga baya ko daga ina ne wallahu a'lam. Akwai malam Musa Ladan, shugaban ladane na wannan masallaci. Akwai imam Babagana wato limamin da kamsu salawat a nan gurin. Sannan akwai Alhaji Bunu Mustafa. Duk suna cikin waɗannan, da kuma duk malaman da aka san suna da alaka da wannan masallaci a iya bi ta hanyar su waɗanda aka san suna karantarwa a nan masallaci, ko wa'azi ko faɗakarwa, kamar malam Gambo Kyari wanda yake wakilta ta idan na tafi ko na yi hutu na tafi kwana biyun ƙarshe, da malam Bawagana Kyari, duk an riga an san su, da su malam Abubakar Bulubul Maram, duk dai malam Tufafi kuma ya shiga wurare nan da zai sa da shi ko wurin kazanta. Amma in wani larabci ne na yau da gobe, wannan babu laifi dan kasa. Amfanin iya karatu kenan, dan in baka iya karatu ba za ka san me aka rubuta ba, sai ka kai wani ya duba maka. Idan an duba an ga abin aya ce ko hadisi, to bai halatta mutum ya sanya ba, sawun dan kunna ne ko zani ko dan kwali ko gele ko kowane irin tufafi. Wannan ko dake hannuna wani wando ne na zamani irin velvet din nan da samari ke yi, shi ma a nan gurin aljihunsa na baya akwai sunan Allah a jiki. Karala wannan kantun wata hudu da ya wuce na sabu irin sa, har na je na shiga gidan rediyo a Kano, gidan rediyon Freedom suka bayar da haɗin kai, aka faɗakar da musulmi a kai. Sannan akwai waɗansu ƙananan botun, kaga suna irin ƴan ƙananan botura ko maballai, a takaice za su kai guda 20 wanda su ma duk da sunan Allah a jikinsu. Duk inda kaga irin botun ɗin nan na ƙarfe da sunan Allah a jikinsa, duk sunan Allahu Allahu aka sa a jikinsa, wanda yana da haɗari ƙwarai da gaske a ce samarinmu suna sa irin wannan wanda. Kaga a jikin aljihun gashi, a jikin botun ɗin gashi, a jikin ko'ina gashi. Ko mutum ya zauna a kai, ya kwanta a kai, ya burge masa, ƙila ya mafarki a kai, ƙila ya shiga wani ɗaki da shi, ya je wuraren saɓon Ubangiji da shi.
dan haka dai bai halatta ba. Ya kamata samari idan za mu sanya tufafi, idan za a sai tufafi a yi hattara a duba a ga irin tufafin da suka dace a siya, dan makida ce ta kafare makiya addinin musulunci suke yin irin wannan, da su samu wulakar sunan Allah. Kawai abinda su suka jahilta shi ne idan mutum yayi wannan bisa ga rashin sani, Allah baya kama shi da laifi. Amma idan mutum ya sani an faɗa kan da shi sai kai rubuta wannan masu zafin addini ne mu sai mun sa. To kaga yayi abin da yake fin zuwa garin da barin addinin musulunci domin wulakan na barba, wulakan marmari ne manzon Allah wajen suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim, gudun kar a saukar da wata sura wadda za ta ba su labarin abin da ke cikin zukatansu. Suna jin tsoron kar wata aya ta sauka ta musu tonan silili, ta musu fallasa. Me yasa ba sa son aya ta sauka ta bayyana abin da ke cikin zukatansu? Abin da yasa shi ne su abin da ke cikin zukatansu sun boye shi, sun bayyana kishiyarsu a fili. Za su ce imani da baka, amma kuma kafirci ne a cikin zuciyarsu. To idan har sura ta sauka ta fallasa su, kaga sun shiga cikin tonan silili, musulmai za su ɗora musu karan tsana, a iya yakar su, a iya yanke hulɗatayya da su, ba za a saki jiki da su ba irin yadda ake yi da. Sai Ubangiji ya ce qul istahzi'u inna Allaha mukhrijun ma tahzarun, sai da su ku je ku yi ta izgilinku. Ubangiji ta'ala sai ya fitar da abin da kuke jin tsoron ya fitar, ma'ana zai saukar da aya a cikin alkur'ani mai girma ko sura wadda za ta bayyana asirinku a laikar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da zukatanku suka kunsa. Ubangiji ta am hasibal ladina fi qulubihim maradun allan yukhrijallahu adghanahum wala nasha'u la arainakahum fala arabtahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahnil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Ma'ana kaga dai an fallasa su kenan, tunda an ce da manzon Allah wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, zaka gane su ta hanyar dadin baka. In mutum bakin sa yi furawurau aka zo aiki ka ganshi a karshen baya, to sifa ce daga cikin sifar nifaka. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Ubangiji ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su game da abin da suke fada na baka, alakarsa da abin da ke cikin zukatansu, ko abin da suke fada na batanci game da kai, kamar fadinsa cewa huwa uzun, ko wata magana makamanciyar wannan da za su fada maka ko da zaka fadawa su fadawa sahabbai, inda zaka ce me yasa kuke fadin irin wannan zance, la yaqulunna, da sai ka ji sun ce innama kunna nakhudu wa nal'ab, sanin dai kadai mu dai mun kasance na khudu, muna kukkutsawa ne, muna hira cikin zantuka dan matafiyi ya dauke wa kansa kewa ga doguwar tafiya. Doguwar tafiya to idan ana hira sai ka ji baka jin kewa. Tastahzi'un, kuke wa izgili, yanzu Allah ne abun wasanku, manzon Allah shine abun wasanku, ko wata aya cikin ayoyin alqur'ani, wani hukunci cikin hukunci na addinin musulunci shine za a bayar a mayar abin hira da wasa? Abinda matafiya ke cinye ta zarar tafiya idan suna tattaunawa suna dariya game da shi, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru, kar ma ku ce za ku ba da uzuri ko hanzari. Al-i'tizar shine izalatul mawjida, kokarin kawar da damuwa a cikin zuciyar wanda ka faɗa wani abin da bai masa daɗi ba, kana son ka kawar da wannan damuwar sai ka ce ai da wasa nake yi ba da gaske nake ba. Allah ce kar ma ku ce za ku ba da uzuri, kar ku ce za ku ba da hanzari, kad kafartum ba da imani, kun riga kun kafarta bayan ku da kun yi imani. In na'fu an ta'ifatin minkum, in har mun yi afwa game da wata tawagar cikin ku game da abin da suka faɗa, nu'adhib ta'ifatan, to lalle sai mun yi azaba ga wata tawagar cikin ku, bi annahum kanu mujrimin, saboda sun kasance kafirai, sun kasance masu ijrami, domin al-ijram shine irtikabul jarima ko irtikabul jurmi, al-jurmu kuma shine adh-dhanbul azim, babban laifi, dan haka ba wani uzuri da zaku. Wato wannan tattaunawa da suke yi sai ta jawo musu wannan. Ibnu Jarir at-Tabari ya ruwaito hadisi da sanadin sa,
har zuwa ga Zaid ibn Aslam. Yace anna rajulan min al-munafiqin qala li Auf ibn Malik fi ghazwat Tabuk. Dankali ko ne gida. Wato wani mutum cikin munafikai ya fadawa Auf ibn Malik a lokacin da ake cikin yakin Tabuk. Yace malikur ra'ina haula, wato a tafiyar yakin Tabuk. Yace malikur ra'ina haula. Waɗannan wani irin makaranta muke da su? Yana nufin sahabbai. Wani irin makaranta muke da su? Arghabuna butunan. Sun fi kowa kwaɗayin cika ciki da abinci. Wa akzabuna alsinatan. Sun fi kowa ƙaryar harshe. Wa ajbanuna inda liqa. Sun fi kowa tsoro lokacin da aka je fagen fama. Fa qala lahu Auf. Sai Auf bin Malik ce kazabta, wallahi ƙarya kake. Ka ce wai sahabban manzon Allah mu dinnan. Wai aikin mu kawai da hidimar mu ita ce mu ci abinci, aikin mu kawai da hidimar mu ita ce mu yi ƙarya, sannan mu din wai matsorata ne, ƙarya kake, walakin naka munafik. Munafunci ne yasa ka faɗi wannan kalma. La ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na baiwa manzon Allah labarin abin da kake faɗa. Fa zahaba Auf ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam li yukhbirahu. Sai Auf ibn Malik ya garzaya wajen manzon Allah dan ya je ba shi labari. Zuwan take da waya, fa wajada alqur'ana qad sabaqahu, sai samu alqur'ani ya riga shi zuwa. Wala in sa'altahum la yaqulanna innama kunna naqudu wa nal'ab, qur'ani ya riga shi zuwan cewa in ma manzon Allah ya tambaye su to ga abin da za su faɗa. Qala Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar yace fa nazartu ilayhi muta'alliqan bi hiqbi naqati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tankubu fi hijara. Sai kawai na hangi wannan mutumin dan tsabar munafunci ya je ya rike ragama ko madaurin dabbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake haye, har ma kura tana hawa kansa dan munafunci. Wai shi yake jawa annabi dokin da yake kai ko dabbar da yake kai. Yaqulu, yana cewa manzon Allah, innama kunna naqudu wa nal'ab, wallahi manzon Allah da wasa muke lokacin da muka faɗo wannan magana, kawai dai muna tattaunawa ne, shine naqudu, muna tattaunawa ne, irin tattaunawar da za ta sa ba za mu ga nisan tafiya ba. Matafiyi idan nisa yi nisa yakan samu kansa cikin kewa, so muke mu kawarwa da kanmu wannan kewar. Innama kunna naqudu wa nal'ab, yana faɗin wannan magana. Fa yaqulu lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kuma yana cewa da shi, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Shi kuma sai sake maimaita, wallahi da wasa muke. Sai manzon Allah ce, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum inna afa an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi'annahum kawnu mujrimin. Lafazin ta'ifa yana daukar ma'anar tawaga ta mutane, sannan ko mutum da yana yana kiransu ta'ifa, mutum bi ma ta'ifa, adadi mai yawa su ma ta'ifa. Da Allah ce wale shar a cikin mummunai, wani adadi su halarci inda za a yi haddi din a kansu, dangane ga wane ya isi wani tsoron Allah. Kaga lafazin ta'ifa ana nufin wani adadi na mutane, an gane ku? To sannan ta'ifa mutum daya shi ma ana kiransa da suna ta'ifa, sannan taro da yawa ta'ifa. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Dan haka anan gurin an nuna cewa fa'ifa guda biyu ce ta su, wata tawaga daga cikin su za a yi musu afuwa, wata tawaga kuma za a yi musu azaba. Yadda riwaya ta nuna daga wajen sahabbai da tabi'ai, mutum biyu ne cikin munafikai suka rika tattauna maganar, suna zagin sahabbai din na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin munafikai suna zagin sahabbai, ɗaya kuma wanda shi sahabi ne mutumin kirki, waɗansu kuma suka ce a'a, da yana tare da munafikai amma daga baya su ba, shi bai tattauna ba, amma idan suka tattauna suka yi magana, suka yi magana sai yayi dariya, idan suka yi magana suka yi magana sai yayi dariya. To shi ne daga baya da ya ji an ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, shi bai tsaya ya ji ya ce ni da wasa nake ba, sai ya tuba tawbatan nasuha. Sai Allah ya ce to shikenan, inna afu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan. Bayan an ce la ta'tadiru game da su waɗanda ba su tuba ba, kad kafartum ba'da imanikum, sai aka ce inna afu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin, ko in yu'fa an ta'ifatin minkum tu'adhab ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. In har an yi wa waɗansu afuwa, wa waɗansu ba za a yi musu afuwa ba. Mutum ɗayan nan wanda yace shi ya tuba, bai tsaya yana bada hanzari bai ce na yi laifi manzon Allah, na tuba daga yau ba zan ƙare ba, ba zan ƙare ba, shi sai aka ce sai aka yi masa afuwa. Amma su wancan da suka ji suna bada uzurin ƙarya, sai aka ce san san ba za a karɓa ba. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum,
da wannan ne Ibn Hazm al-Zahiri yake cewa dukkan mutumin da ya raina Allah ta hanyar raina wani suna cikin sunayen Allah, sifa cikin sifofinsa, ko ya raina manzon Allah, ko wani annabi cikin annabawan Allah, ko ya raina wani mala'ika cikin mala'iku ya masa kallon raini da kallon wasa da wargi, ko ya raina wata aya cikin ayoyin Al-Qur'ani, ko wani hadisi cikin sa ya hanga da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa tabbas ya kafirta, ya bar addinin musulunci. In har yana son musulunci sai sake dawowa sabo fresh daga fari, sannan ya tuba yana damar abin da yayi na raina ayar Al-Qur'ani, ko raina hadisin manzon Allah, ko yi wa manzon Allah dariya, ko wata sifa da manzon Allah zo da ita kamar yadda abin wargi, ko wata aya cikin Al-Qur'ani kamar yadda ita abin wargi, wannan kan ɗaya ne daga cikin abin da ke kai mutum kafirci. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حقهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم وبنجدت المنافقون والمنافقات منافقين ماذا دكو منافقين ماتا ba'dhum min ba'dhin, wato sashin su suna daidai da sashi, ma'ana muttahiduna muttafiquna fil kufri wa mukhalafati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kansu ya hadu, bakin su ya daidaita, sun yi ijma'i da juna wajen kafircewa Allah, wajen bijirewa manzon Allah, shine ma'anar ba'dhum min ba'dhin, su din tare suke da juna, ba sa tare da ku. Sai zanto wannan aya kamar ƙarin bayani suke dangane da ayar da muka karanta shekaran jiya, wa yahlifuna billahi innahum laminkum wama hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun, suna rantsewa da Allah cewa suna tare da ku, Allah ce ba sa tare da ku, ba'dhum min ba'd, wana su suna tare da juna ne amma ba tare da ku suke ba. Ya'muruna bil munkar, suna umarni da munkari, munkari shine kafirci da abin da yake kasar kafirci wajen laifi, dukkan laifi yana ansa sunan munkari, amma idan an yi itsarakin al-munkar kawai aka yi shiru, to kafirci ke fara sauka. An fahimta ku? Wa yanhauna 'anil ma'ruf, suna hana kyakkyawan abu. Idan an ce al-ma'ruf, shi kuma imani kenan, kishiyar kafirci shine mafi girma daga cikin al-ma'ruf. Daga nan dukkan wani dangin abin da Allah ya umarni da shi, manzon Allah ya umarni da shi, shi ma sunan shi ma'ruf. To amma abin da yake karɓa sunan ma'ruf a ajin fari shine wato ainihin al-iman. To su munafikai umarni suke yi da ayi kafirci, kuma suna hani da ayi imani, shine ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, wannan sifa ce daga cikin sifofinsu. Dukkan wanda zai hana imani da Allah, kaga kenan ya zama yanha 'anil ma'ruf. Dukkan wanda zai hana sallah, dukkan wanda zai hana azumi, ya hana zakka, ya hana salatin annabi, ya hana istighfari, ya hana hailala, ya hana karatun alqur'ani, ya zanto kenan naha 'anil ma'ruf, ya hana al-ma'ruf. Haka dukkan wanda zai hana a taimaki sunnar annabi, a taimaki addinin da manzon Allah ya zo da shi, a yada shi a bankasa, shi ma naha 'anil ma'ruf. Iktasaba sifatan min sifatil munafiqin, ya samu wata sifa cikin sifofin munafiqai. Amma dukkan wanda kuma wato zai umarni da kafircewa Allah, a bijirewa manzon Allah, kaga ya yi umarni da munkari kenan, dan haka wannan sifofi ne na munafiqai. Wa yaqbiduna aydiyahum, kuma suna kame hannayensu. Wadansu malamai suka ce qabdul aydi kinayatun an tarkil jihad, ana nufin ba sa zuwa jihadi, ba sa iya daukan makami dan su ba addinin musulunci kariya. In an ce hayya ila jihad, ba sa iya fitowa dan za su ba da uzurin su koma gida. Wadansu malamai suka ce ya qabiduna aydihum, ma'anar sa marowata ne, ba sa iya ba da taimako ko ga addinin ko ga ɗaiɗaikun mutane da ke buƙatar taimako. Taimakon addini, gina makaranta, sayen littattafai, daukan nauyin malami, duk wanda na cikin taimakon addini, tafiya jihadi, buga littafin addini, ingantaccen littafi ba da bid'a da shirme ba, duk wannan taimakon addini ne. Dan dukkan wanda ya buga Al-Qur'ani bayan an duba an ga an rubuta shi daidai, ko ya buga tafsirin da malamai suka tsaya a kan shi suka bincika yayi daidai, ko ya buga littafin hadisin da malamai suka bincika suka ga yayi daidai,
babu kurakurai babu barna to kaga ya taimaki addini, amma duk wanda ya buga wani littafi na bid'a to kaga wannan bai taimaki addini ba, dan bid'a ya taimaka. Duk wanda ya buga wani littafi na ilimi take da kurakurai, wannan bai taimaki addini ba, lalata addini ne. Da akwai wanda suke da kishi suna son su buga littafi, da wani ya je ya ce ga littafi na sai su dauki nauyi sai su buga dubbai, sai ka je ka duba idan littafin na da shafi 50 duk shafi 5 akwai kuskure a cikin ilimi, kuskure mai hadarin gaske wanda in ya yaɗu cikin jama'a lalata jama'a zai ba, gyara su zai ba. To amma mutum ya kashe kuɗi kuma ya buga, da haka muke shawara ga dukkan wanda zai buga littafi, gwamnati ko ɗaiɗaikun jama'a, idan aka ce wani ya buga littafi to sai a ce littafin na menene, na Qur'ani, na tafsiri, to ina malaman Qur'ani malaman tafsiri su ba da shaida kan littafin daidai yake, na hadisi ina masana hadisin manzon Allah, na fiqhu ina masana fiqhun, wata mas'ala mutum ya dauka ya rubutu akan ta gyaran tarbiyya, ina waɗanda suka karanci tarbiyya suka kwankwaɗe ta daga mabubbuga tatacciya ayoyin alqur'ani da hadisan manzon Allah, maganganu na sahabbai da tabi'ai su zo su kalli wannan littafin, a goge sunan mai shi ma a ce wani bawan Allah ne, ku je ku duba ku ba mu bayani, dan kar a ce dan sun san shi suka yi masa hasada. Haka ake a inda aka ci gaba, inda masu kuɗi suke son su taimaki addini ko gwamnati suke son su taimaki addini, wani ba zai je kunsu abu ya kawo kawai gwamnati ta dauka ta buga. Amma kaga akwai gwamnatocin da zaka ga sun buga littafi na bid'a, akwai wani dan bid'a da ya rubuta littafi yake bayyana martabobin annabi a cikin, har yake cewa manzon Allah a daren Isra'i da Mi'raji ya je sama, ya je wurin Allah sai ya tarar da Allah yana sallah, sai ya tsaya yana jira ya kare. Kadan girman Allah irin wannan barna da ta'addanci, ta'addancin da ya fi ta'addancin yan ta'adda, ya fi ta'addancin dan fashi da makami, dan zai kashe rai ne ya kwace dukiya, wannan kuma zai kwace imani. Dan mutum ya kwace rai ko ya kwace dukiya baya hana ka shiga aljanna, amma duk wanda ya kwace maka imani ya raba ka da aljanna har abada. Amma wannan kuma aka buga da sunan gwamnati, kaga gwamnati za ta yi da kyakkyawan niyya amma kila ba ta da malaman da za su tace mata. Sannan na ga wani littafi da wani bawan Allah ya buga dubbai, ya aiko min ina daga Kano daga wani gari dubbai cewa a raba, wallahi da na duba ko ina duk barna ce a cikin gaba ɗayansa, ban san wanda ya wallafa littafin ba, ban san wanda ya buga ba, ban san shi wanda ya ɗauki nauyin bugawar ba, amma na ga cewa idan na bayar da wannan barnar da zan yi ta fi gyara yawa. Da haka ya kamata a kiyaye kenan. Yaqbiduna aydiyahum munafiqai, suna kame hannunsu, ba sa ciyar da mabukaci, ba sa taimakon addini, ba sa zuwa jihadi. Nasullaha fa nasiyahum, nasullaha sun kyale umarnin Allah, fa nasiyahum shi ma Allah sai ya kyale su. Kalmar annisyan a cikin alqur'ani tana zuwa da ma'anar mantuwa, wato ka san abu kaman sai rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. An-nisyan a cikin waɗannan ayoyi na nufin mantuwa, don haka kace Allah baya mantuwa, don haka kuma Allah baya rukun bayi in sun yi wani abu da mantuwa. Amma nisyan a cikin wannan aya da muke ciki, nasullaha fa nasiyahum, wannan yana nufin at-tark bali, nasullaha ma'ana tarku awamirallahi ta'ala wa lam yamtasiluha, sun kyale umarnin Allah ba su yi aiki da shi ba, sun kyale shi da Allah ba su yi riko da ita ba. Fa nasiyahum shi ma Allah sai ya kyale su cikin azaba, ba zai cikin su bai kai su gidan aljanna. Dan idan kace nasullaha sun manta da Allah, fa nasiyahum Allah ya manta da su, a Allah baya mantuwa. A ce an-nisyan annan murar da ma'anar mai barin abu, an gane ku, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa dukkan wanda ya bar ambatansa, wanda ambatansa shine alqur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahsuruhu yawm alqiyamati ama qala rabbi lima hasartani ama wa qad kuntu basira qala kadhalika atarka ayatana fa nasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, nasitaha ay taraktaha wa kadhalika alyawma tunsa wa kadhalika alyawma tutraku anta fil azab. An-nisyan bi ma'na at-tark, nasullaha fa nasiyahum wa la takunu kal ladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun la yasawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Ubangiji ta'ala yace wa yaqbiduna aydihum, suna kame hannayensu, ko kace ba sa jihadi, ko kace ba sa sadaka, ba sa kyauta, ba sa taimako, duk wannan sufofi ne na munafukai. Nasullaha fa nasiyahum, sun kyale umarnin Allah, sun kyale siriyar Allah, shi ma Allah kuma ya kyale su cikin azaba, cikin dimuwa. Innal munafiqina humul fasiquna, lalle munafukai sune kafirai. Anan ana nufin babban munafinci, wanda mutum zai kulle kafirci a cikin zuciyarsa amma ya bayyana imani da baka. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر أما لا تبي وما هم بمؤمنين. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين
لكاذبون اتخذوا ايمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله ده هكذا سكتي سوما منين قريا سكي ان المنافقين هم الفاسقون فاسقانتي انا نقولين ينا نفين كافرتي دي دي فاسقانتي سكين فسجدوا الا ابليس كان من الجن ففسق عن امر ربه دي دي فاسقانتي سكين افمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون اما الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون واما الذين فسقوا فمأواهم النار الفسق انا نقولن تند ان كاوت في مقابله الايمان ينون الكفر كنن اما ده اوبنجي تعالى تي ولكن الله كره اليكم الكفر والفسوق والعصيان الفسق انا انا نفهم ايوكا نسابو با كافرشي با كره اليكم الكفر سي اكا امبتي الكفر سي اكا تي والفسوق ينون ده بايكي ده الكفر والعصيان ينون ده بايكي ده الكفر ان غاني كو الله تعالى حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والإسيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم وعد الله المنافقين والمنافقات وبنجدي يا الكولي جاء منافقي ماذا دا منافقي ماتا ميمس الكولي والكفار دا كما كافري ميمس الكولي نار جهنم وتر جهنم خالدين في هذا تدوما أتكنتا هي حسبهم اتتمكم مرتائشس ولعنهم الله كما الله يزيني مسلم ولهم عذاب مقيم كما للي سنة عذاب ودتك مدوامية تدندندن اتتم مقيم عذاب تدندندن عذاب دائم الله يسلم شالله جنة كالذين من قبلكم كانوا أشد من كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخذتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون ما لم يدسكي كل هذا لإراب القرآن سكتي كاتل لكي تكين كالذين tana daidai da mahalli na nasaba ana kaddara jumla kafinta abin nufi wa'ada Allahu al-kuffara nara jahannama wa'adan kallazina min qablikum ubangiji ta'ala ya alƙawarin wuta jahannama ga kafirai ana nufin kafiran yau da muke raye da su kallazina min qablikum kamar irin yadda ya hakan ga waɗanda suke kafin ku a da cikin kafiran baya ko kuma ya zanto cewa kaf din nan fi mahallin raf'i ne kamar wurin khabar ne ta mamaye wato kenan antum fa'altum fi'lan ka fa'alil ka af'alil ladina min qablikum ku da ake magana da ku yanzu cikin munafikai waɗanda Allah madaukakin sarki bai arzuta su da imani ba ayyukanku irin ayyuka ne na waɗanda suke kafin ku cikin kafirai kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwala bambancin ku da su su sun kasance sun fi ku karfi sun fi ku yawan dukiya wa auladan sun fi ku yawan yaya abin dafi duk abin da kafirin yau zai yi tunkaho da shi na karfi kafirin da ya fi shi karfi duk abin da kafirin yau za su yi tunkaho da shi na yawa nada sun fi su yawan yaya ko yawan dukiya nada duk sun fi su kanu ashadda minkum quwwa sun fi ku yawan karfi wa aktsara amwalan tsananin karfi wa aktsara amwalan sun fi ku yawan dukiyoyi wa auladan sun fi ku yawan yaya fastamta'u bi khalaqihim sai suka more da rabon su da Allah ya ba su na duniyar su suka ci suka sha babu imani fastamta'atum bi khalaqikum kuma yanzu sai kuka zo kuna ci ku more da irin naku rabon da irin naku kasafin da Allah ya yi muku kamar tamta alladheena min qablikum kamar yadda waɗanda suke kafin ku suka ji dadi suka more da abin da Allah ya ba su bi khalaqihim da rabon su wa qudtum kuka kutsa cikin maganganu da ayyuka na kafirci kallazi qadu kamar irin yadda suka kutsa cikin maganganu da kuma ayyuka irin na kafirci abin nufi su sun zo sun fi ku yaya sun fi ku yawan dukiya sun fi ku karfi amma ba su gagari Allah ba ya musu azaba da ya kamata